Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. An ce sallama mutuncin bako ko ba haka bane? So na zo da sallama. Ina ma'abuta kallon fina-finan Hausa, barkwanci, waƙoƙi da waya mutuwa ya tashi. Dan girman Allah ga channel ɗina na Adamu Hussaini. Tunda na buɗe shi ko subscribers sai ban samu ba. Dan Allah ku taimaka min mana. Ko in je muku har ƙasa ne. Dan Allah ku garzaya ku je ku mana subscribing channel din nan dan Allah ba dan ba saboda idan har kuka min subscribing channel din nan zan ji daɗi ma sosai kuma za ku ƙara min ƙarfin gwiwa wajen kawo muku abubuwan nishaɗi a ciki saboda sa ku nishaɗi abu ne wanda ya zama kamar ibada a wurina kuma insha Allah ba zan taɓa ba ku kunya ba dan girman Allah ku garzaya YouTube channel ɗina mai suna wata so tun da kuka ji an ce wata so to ya abin yake to ni dai ban sani ba dai amma dai ku garzaya dai kuma da subscribe tare da danna ƙararrawar sanarwa da mun saki za a sanar muku me sunan channel din wata so dan Allah a je a yi dan kuka yi haka Adamu Hussaini zai ji daɗi na gode sosai Allah ya bar zamanci.